Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna ƙarshen zamani. Kafin mu fara karatu na wannan lokaci, akwai wata muhimmiyar sanarwa da nake so na yi. Kwana biyu za ku ga mun ɗan daga ƙafa ba mu yi postin ba. Hakan ya faru ne saboda yanayin rashin ƙwarin gwiwa da muke ji, saboda idan muka yi postin ɗin yawanci ba ma ganin views, kuma ba a comment, ba a liking. So shi yasa muka yi tunanin kamar mutane ba sa jin daɗin wannan abu da muke yi. Muka mai da hankali wajen postin a Facebook. To amma kuma mutane da dama sun yi min magana ta Facebook ɗin, suna magana su sun fi son audio kuma suna jin audio. To amma daga dai abin da na tattara, na gano cewa yawancin mutane kawai downloading ɗinsa suke yi ta Vidmat. Shi yasa ba sa mana subscribing kuma ba sa mana like ko comment. To roƙon da nake a gurinku shine, ina son da Allah ku daure ku shiga ta YouTube ku dinga sauraron wannan labari. Sannan kuma ku daure ku yi subscribing da kuma ku dinga yin comment. Ko da a ce ba za ku kalla ta YouTube ba, aƙalla dai ku buɗe bidiyon ta YouTube, sannan kuma ku yi comment, ku yi liking. Ta haka ne za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa mu mai da hankali wajen kawo muku sabbin babuka a koda yaushe. Idan kuma akwai wanda yake da shawara da yake so ya bayar, zai iya yi min magana ta wannan lambar 08038102330. Za ku iya ba da shawarwarinku ta wannan lamba. Na gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna ƙarshen zamani, karatu na 21, wanda ni Muhyiddin Umar Musa, marubucin littafin, ake karanto muku. A karatu na baya mun tsaya a inda Shaiba ya yi wa sojojinsa guda 10 tayin cewa idan har ɗaya daga cikinsu ya ci nasara a kan shi sau 3 a fafatawar da za su yi, to za su samu kyautar fasaha mai darajar Grade 3. Shin waɗannan sojoji za a samu ɗaya daga cikinsu wanda zai yi nasara? Ku biyo mu a wannan karatu domin jin wannan amsar. Za ku iya zaɓar waɗanda za su fara, amma waɗanda suke level 28 dole su kasance su ne za su zo a ƙarshe. Shaiba ya faɗa yayin da yake riƙe hannunsa ta baya, yana faɗa a ransa. Kuna tunanin wannan fafatawar za ta zo muku cikin sauƙi ko? To bari mu gani. Bayan sun tattauna, ɗaya daga cikinsu ya gabatar da kansa. Shugaba, ni ne zan kasance soja na farko da zan fara fafatawa da kai. Wannan sojan dai sunansa Jabbir, ɗan shekaru 29, yana da tsayin mita 1.8 da baƙin gashi. Ya shiga aikin soja shekaru 8 da suka wuce, lokacin da yake level 20. Hakan ya yi kyau. Commander Faruk zai zame mana alƙali. Dokar ita ce duk wanda ya fara gajiya ko ya miƙa wuya shi ne ya yi rashin nasara.
kun shirya ku fara fafatawar yanzu? Faruk ya faɗa cikin annashuwa. A halin yanzu Shaiba yana riƙe da takobi, yayin da Jabbir ba shi da kowane irin makami a hannunsa, domin fasahar da Jabbir yake amfani da ita ta kai hari ba ta da buƙatar a yi amfani da makami. Nan take Jabbir ya ƙaddamar da fasaharsa, ya zuba kashi 60 na izzarsa ya ciyar da fasahar. Ya tabbatar wannan harin zai ba shi nasara, domin fasaharsa Grade 3 ce wadda ya karɓa daga hannun Kwamanda Faruk. Sunan wannan fasaha shine dantsen wuta. Idan aka ƙaddamar da wannan fasaha, tana samar da dunkulallen wuta mai siffar hannu wanda zai je ya kai hari. Tabbas wannan ya isa na yi nasara. Jabbir ya yi murmushi a ransa. A daidai wannan lokacin da Shaiba yake ƙoƙarin kaucewa harin dunkulalliyar hannun wuta da yake tunkaro shi, Shaiba ya ƙaddamar da fasaharsa mai suna takobin lokaci. Nan take duk abin da yake kewaye da shi na zagayen mita 10 ya ƙame ƙam, yayin da saurin Jabbir ya ragu kaɗan. Dalilin da ya sa Jabbir bai ƙame gaba ɗaya ba ya kasa motsi shine domin matakin Jabbir yana level 27, yana sama da matakin da Shaiba yake, wanda ya ɗaure izzarsa a level 21. A halin yanzu ganin haka, kowa a wurin ya cika da mamakin abin da yake faruwa. Tabbas ba haka suka yi tsammani ba a farkon wannan fafatawa. Nan da nan Shaiba ya kaɗa takobinsa cikin wani irin salo na rawar takobi, ya kai sara a kan iska kawai. Yin hakan ke da wuya, waɗansu 'yan ƙananan takubba mai tafiya suka bayyana a kan iska. Duk da cewa takubban ƙanana ne kuma ba su da wani launi na musamman, launinsu kamar irin launin ruwa ne, amma da ka kalla da idonka za ka iya ganin su sarai. Waɗannan takubba suka yi fitar gurgu suka tunkari Jabbir. Ganin hakan ke da wuya, sai tsigar jikin Jabbir ta tashi, saboda tsananin ƙarfin harin da yake tashi daga cikin wannan harin. Nan da nan ya ƙaddamar da fasaharsa ta kariya, inda ya samar da wani bangon izza mai ƙarfi a gabansa domin kare kansa. A lokacin da harin Shaiba ya zo ya haɗu da fasahar kariya ta Jabbir, nan da nan wata irin ƙara ta tashi, kuma a lokaci guda bangon izzar da Jabbir ya kirawo ya fara tsagewa, yana kakkaryewa. A cikin abin da bai wuce daƙiƙa guda ba, bangon da Jabbir ya kirawo ya ruguje baki ɗaya, yayin da ƙarfin harin Shaiba ya yi jifa da shi can sama a kan iska, lamarin da ya sa Jabbir ya ƙwalla wani uban ihu. Shaiba ya yi nasara, duk da cewa wannan soja ya haura level da Shaiba yake a halin yanzu, amma kuma bambancin fasahar da suke amfani da ita ce ta taka rawar gani. Yayin da Shaiba yake amfani da fasaha wadda take Grade 5, wadda take ninka ƙarfin harinsa da kashi 200, shi kuwa wannan soja yana amfani ne da fasaha mai darajar Grade 3, wadda take ninka ƙarfin harinsa da kashi 70 ne kacal. Wannan yana nufin cewa ko da a ce Jabbir ya ƙara adadin izza da ya zuba wa fasaharsa lokacin da ya kai harin, duk da haka Shaiba ne zai yi nasara,
saboda yanayin yadda fasaharsa take bunƙasa. Ƙarfin hari na Izza kaɗan ya fi yadda ta Jabbir take yi nesa ba kusa ba. Yanayin yadda faɗan ya ƙare cikin sauri ya ba sauran sojojin da suke gurin mamaki sosai, inda ba a gabansu wannan fafatawa ta faru ba, ba za su taɓa yarda da irin wannan abin al'ajabi ba. Ban taɓa tunanin cewa mutumin da yake level 21 zai ci nasara akan wanda yake level 27 cikin sauƙi haka ba. Wani soja wanda yake level 28 ya faɗa cikin mamaki. Gaskiya shugaba ya yi ƙoƙari sosai, amma na yi imanin cewa da a ce Jabbir shi ne ya fara kai hari, bai ba shugaba dama ya fara kai hari ba, to fa sakamakon wannan faɗa zai iya sauyawa. Sojan ya faɗa. Jabbir bai fara kai hari ba, wannan shi ne ya sa shi a cikin matsala, Faruk ya faɗa a cikin tunaninsa. Amma kuma fa ko da a ce ya yi amfani da dukkanin ƙarfinsa, duk da haka samun nasara a wannan faɗa zai yi masa matuƙar wahala. Dole ne ya yi ƙoƙari ya dinga kakkaucewa, domin tare irin wannan hari mai ƙarfi haka zai ba shi matsala, kuma abu ne na kasada sosai. Bayan wasu 'yan mintuna, Jabbir ya farfaɗo daga cikin mamakin da ya shiga sakamakon harin da ya karɓa. Bai ji wasu rauni babba ba. Maganar gaskiya ma kawai dai ya ɗan samu 'yar kujewa ne, saboda duk da cewa bangon kariya da ya kirawo ya karye, amma kuma ya zuƙe mafi yawa daga cikin harin da aka kawo masa. Shugaba ya yi nasara, kuma ko da a ce na yi amfani da dukkanin ƙarfina, ban raina shi da farko ba. Duk da haka faɗan zai zame mana faɗa ne mai wuya, Jabbir ya faɗa cikin takaici. Duk da cewa wanda ya ci nasara a kansa shugabansa ne, kuma yanayin fasahar da yake sarrafawa ta fi tasa daraja, amma duk da haka bai ji daɗin wannan nasara da mutumin da ya taƙaita ƙarfinsa ƙasa da nasa ya yi a kansa ba. Hakan ba wata matsala ba ne, amma yana da kyau mu ƙarfafa yanayin yadda muke fafatawa. Raina abokin gaba yawanci shine abu na farko wanda yake haddasa mutuwar yawancin ma'abota Izza, Kwamanda Faruk ya faɗa. Maganar Kwamanda Faruk gaskiya ne. Ya kamata mu zage damtse, mu daina raina abokan gaba. Wannan shi ne faɗan da muka yi. Wannan shi ne fafatawa da muka yi a yau. Sauran fafatawa za ta faru gobe, kuma za mu yi wasu fafatawar guda biyu ne gobe. Shaiba ya faɗa, fuskarsa cike da murmushi. Ya ji daɗin yanayin yadda ya samu wannan nasara a karon farko. Bayan wani ɗan lokaci, dukkaninsu suka kama gabansu. Shaiba ya koma cikin pocket dimension ɗinsa, ya mai da hankali wurin ƙara yawan izzarsa, sannan kuma ya yi atisayen fasahohinsa. Yana son a fafatawar da zai yi gobe ya sake cin nasara nan da nan. Wannan rana ta zo ta wuce, yayin da washegari da safe Shaiba ya shirya tsaf domin fafatawar da zai yi a wannan rana. Abokin karawarsa na wannan rana soja ne mai suna Ya'u, ɗan shekara 29, wanda yake a level 27. Yana da tsawon mita 1.7, kuma fuskarsa cike take da gashi.
da gashi da kuma gemu. A wannan lokacin babu mutane da yawa a gurin fafatawa. Bayan Shaiba da kuma Ya'u, kawai mutum uku ne kacal a gurin, wanda ɗaya daga cikinsu shine Kwamanda Faruk. Duk da sauran sojojin suna son su ma su kalli wannan fafatawar domin su shirya idan zagayen fafatawarsu ya zo, amma kuma suna da ayyukan da suke kansu waɗanda dole ne su yi su a cikin wannan birni. Shaiba da Ya'u suka fuskanci juna. Yayin da Shaiba yake riƙe da takobi, Ya'u kuma yana riƙe da wata ƙatotuwar gudumar yaƙi a hannunsa. Nan da nan Faruk ya ba da umarnin su fara fafatawa. Nan da nan Shaiba ya ƙaddamar da fasaharsa ta takobin lokaci. A yau ya san abokin karawarsa ya shirya tsaf da wannan fasaha, saboda haka ba shi da niyyar ya ba shi wata dama. Ya shirya kansa. Nan da nan kewayen mita 10 da yake zagaye da Shaiba, duk abin da yake gurin ya ƙame, yayin da saurin Ya'u ya ragu. A daidai wannan lokacin kuwa Ya'u ya ƙaddamar da fasaharsa wadda ya gada a jikinsa. Wannan fasaha ba wai kamar fasahohi ne da ake koya ba. Wannan fasaha ce wadda kowane ma'aboci izza yana da ita, kuma ana haifarsa ne da ita. Ya danganta da abin da jikinsa ya samar. Kamar dai yadda aka riga aka sani, jiki a wannan duniyar an karkasa shi zuwa mataki 5. Akwai grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 har zuwa grade 5. Kuma dukkanin waɗannan matakai na jiki da mutane suke da shi, kowa yana da wannan fasaha ta gado wadda jikinsa yake farkarwa a lokacin da mutum ya fara al'amuran izza. Misali, Shaiba fasahar da ya farkar a jikinsa ita ce fasaha wadda take zuƙar ruhin abokan gabarsa, tana ƙarfafa ruhinsa, yayin da kuma take ƙara masa yawan izzar da zai yi amfani da ita yayin fafatawa. Yayin da shi kuma Ya'u fasahar da ya farkar a jikinsa fasaha ce wadda take ƙara masa taurin jiki. Dangane da kuma inganci na waɗannan fasahohi, ya danganta da darajar jikin da ma'aboci izza yake da shi. Baya ga ƙaddamar da wannan fasaha ta gado da Ya'u ya yi, a lokaci guda kuma ya yi ƙoƙari ya kauce wa wannan takobi mai tafiya da Shaiba ya aiko masa. Amma ina ya makara, saboda fasahar takobin lokaci da Shaiba yake amfani da ita ta rage masa sauri sosai. Nan da nan Ya'u ya ƙaddamar da fasaharsa ta kariya mai suna Jikin Dutse, wadda ta mayar da jikinsa ya ƙara ƙarfi da tauri. Nan da nan wata ƙarar tarwatsewa ta faru a lokacin da takobi mai tafiya da Shaiba ya aika ta daki kafaɗar Ya'u. Amma ina, a wannan karon Shaiba bai samu nasarar cin nasara a kan abokin karawarsa ba da hari ɗaya tak, saboda Ya'u ya shirya wannan harin kuma ya kauce masa. Ɗan abin da ya rage na harin, fasahar ta kariya ta zuƙe mafi yawa daga cikinsa. Kawai dai yana jin kafaɗarsa ta ɗan ƙage ne, amma bayan wannan a shirye yake ya ci gaba da fafatawa. A yanzu dai zan samu damar kai masa hari. Na tabbata a yanzu wannan hari da ya samar ya ƙone masa izza sosai. Ya'u ya faɗa a ransa a lokacin da yake cije haƙora. Nan da nan
Ya'u ya ƙaddamar da fasaharsa ta kai hari, ba tare da ya bar Shaiba ya huta ba domin ya kawo masa nasa harin na gaba. Gudumar yaƙi, ya faɗa a lokacin da ya ƙaddamar da fasaharsa. Wannan fasaha tasa tana samar da ƙatotuwar guduma wadda za ta rugurguje abokin karawa, sannan kuma idan aka yi amfani da ita daga nesa ana samar da guduma mai tafiya a kan iska ta izza wadda za ta je ta daki abokin gaba wanda yake nesa. A lokacin da Shaiba ya ga Ya'u ya aiko masa wannan guduma, nan da nan ya yi amfani da mafi yawa daga cikin izzar da yake da ita ya ƙaddamar da fasaharsa ta kariya. Jikin Pyramid, babu wani canji da ya faru a jikin Shaiba, amma kuma jikinsa ya yi ƙarfi sosai kamar ƙarfe. Nan da nan ya shirya tsaf domin harin Ya'u. A lokacin da Ya'u yake kawo masa hari, shi kuma zai yi amfani da wannan damar ya sake kai wa Ya'u wani harin nasa, saboda yana da yaƙini da kariyar da fasaharsa ta kariya za ta ba shi. Tuni ya ƙaddamar da fasaharsa ta kai hari. A lokaci guda ya yi niyyar da Ya'u ya kawo masa hari zai mayar masa da martani, lamarin da zai ba shi nasara a wannan fafatawa. Nan da nan wata ƙara ƙarfe ya daki ƙarfe ta faru a lokacin da harin Ya'u ya daki jikin Shaiba. A wannan lokacin Ya'u ya buɗe bakinsa ya wangame shi cikin mamaki. Ya kasa yarda da abin da yake faruwa, amma ina, ba shi da lokacin da zai yi mamaki. A cikin ƙasa da daƙiƙa guda wata takobi mai tafiya ta tunkaro shi da gudun bala'i, ta nufo kusa da ƙirjinsa. Ba shi da isasshen lokacin da zai ƙaddamar da fasaharsa ta kariya, saboda haka nan da nan aka ji wani ƙarar kurma ihu daga bakin Ya'u. Ƙarfin harin ya yi jifa da Ya'u can nesa kusan tsayin mita 6 tukunna ya faɗo kan ƙasa. Bai suma ba, amma kuma ya ji rauni sosai. Shaiba ya ci nasara a wannan fafatawa, amma gabaki ɗaya ya ƙarar da izzarsa a wannan fafatawa domin tabbatar da nasara. Idan da a ce abokin karawar shi ma bai ƙarar da izzarsa ba, to fa zai iya kawar da Shaiba a cikin hari guda ɗaya tak, tunda dai Shaiba ba shi da wani sauran izza da zai iya kare kansa. Mu haɗu a karatu na gaba.